baka labari. Alhaji Abba ya min yadda nake so. Ka kayan nan ina zuwa ya dauko min su cikin wani akwati. Ya ce min gashi wannan siti. Wai Alhaji Abba wanda na sani wannan? Shi kuwa. Kai Alhaji dan hajiya kawai. Ai ni baka sani ba. Lawan Barauza shi ya saita ni. Baki fantin Allah. Ga baki ga digiri. Ba na ji an ce zai zauna masa ba? A ya wuce wai. Ba rayuwar nan gwara mutum ya zo ya san yiwuwa. Ina baka labari yarinyar nan da muka je mun facije ta da ta gamma da waɗannan. Ai kayan nan mutumina ba karamin girma suka saya mana ba. Mutumina gwara mu zo mu matsa daga gurin nan domin na fara ganin ƴaƴa sun fara gittuwa ta nan gurin. Ka san ni hota kuna a hannu. Irin su Aliyu sarkin yaki kenan. Ka san ko kashi kake ka zauna shi in ka gansu. Kaga wannan wa inuwar ta fara ƙari. Gwara mu tashi. Kai wani irin shashasha ne? Kai ka ci sa'a ban ɗaɗa mamari ba. Oh my God! Oh, I'm so sorry, Copper. Please, I'm so sorry. I wasn't having break actually, but I thought you wasn't on the road. Please, I'm so sorry. I wasn't looking. I'm so sorry. Please, where's my handkerchief? Can I help you clean it? Oh, I'm so sorry. Allah Oh my God. Bura uban nan kai ya sa. Oh, I'm so sorry. Please, I'm so sorry. I wasn't actually. I was this way. Oh man. Oh, Copper, please. I'm sorry, man. Why can't I come on? Ka turance mishi in tubai. Please, Copper. Na ce maka ka turance mishi in tubai. I came with him in Nagawa. I'm so sorry. Please, over my God. Please, I'm so sorry. I'm so sorry. Please, I'm so sorry. Actually, I went to buy this for my dog. I can't hear what you're saying. Please, can you help me? Sorry, please. Listen. Oh, please. Kawai wannan dalla ka wuce. Dalla ka wuce. Oh God, man. Oh, I'm so sorry. What Papa Raho, madam. Za mu haɗe. Allah rabar shi ka zo ka ji me ke da gaban mu yanzu haka. Ni yau ma ka bata mare wallahi. Ya ba ko ka ma duk da haka wata faru ba. Dan haka yana yi wai gaskiya. Ni ba ma wannan ba yarinyar nan ke ta nan waje jan ta ganna amma ka gane ba za in sadaka ta nan. Fresh and